Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da kasancewa a cikin wannan channel namu mai suna duniyar mata. Hanyoyin da aljanu suke shiga jikin mace. Alal haƙiƙa mun sani cewa aljanu wasu halitta ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi, waɗanda suka kasance a ɓoye wanda mu ba ma ganin su, kuma sannan suka kasance suna iya cutar da mutum ta kowane irin hanya, muddin mutum bai kiyaye kansa ba, imma mace ko namiji. Amma mafi haɗari shi ne mace, ta kowane hanya yawanci sukan iya shiga jikin mace kuma su cutar da ita ko su hana ta jin daɗin rayuwa. Su mutanen ɓoye sukan shiga jikin mace ta hanyoyi da dama. Na farko, suna duba da yanayin shiga banɗaki da za ta yi, tana addu'a kamar yadda Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya tanadar, yin addu'a tana yi ko kuma ba ta yi. Yawan yin magana a cikin banɗaki, kina banɗaki kina waƙa kina da dai sauran abubuwa. Sannan kasancewan gashin kai a buɗe. Gashin kai wata hanya ce da aljanu suke shiga jikin mace cikin sauƙi, saboda haka a yayin da suka ga gashin kanki a buɗe, to wannan sun samu dama ne na shiga jikinki cikin sauƙi. Sannan sai batun yanayin shiga. Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya gargaɗe mu, ba ma iya mace ba, har kan namiji, kan cewa a suturta kai, bi ma'ana a rufe tsiraici, wanda a yanzu abin da ke faruwa kenan, bayyana tsiraici barin ma ga 'ya'ya mata. Kasancewan ana yawan bayyana tsiraici yana kawowa shigan aljani jikin mace cikin sauƙi ba tare da wani matsala ba. Sannan sai yawan yin fulawoyi a jiki, kamar yadda ake yi ko, wani lokacin sai ya kasance har kurin sai a yi zane kala-kala, wanda har ta kai a wuya ma ana iya yin fulawa. To wannan hanya tana iya kawowa aljani ya gani kuma ya ga yana sha'awa, saboda haka kuma sai ya shiga jikinki. Wani lokacin har ta kai ga aljanin ya aure ki. Tun daga lokacin nan in ke budurwa ce za ki fara fuskantar matsala na rashin samun mijin aure. In kuma kin yi aure kin rasa haihuwa, waɗannan matsaloli su ne suke faruwa. Saboda haka ya zama wajibi a gare ku, 'yan uwanmu mata, ku kiyaye waɗannan abubuwa da za su iya kasance muku matsala. Ku kasance a kodayaushe kuna rufe tsiraicinku ta hanyar amfani da hijabi. Hijabi wani tufa ce da Allah Subhanahu wa ta'ala ya samar ma 'ya mace ta hanyar rufe tsiraicinta, ba kamar gyale ba da sauran abubuwa. Wannan hijabi yana taimakawa wajen kare tsiraicinki, rufe tsiraicinki, kare darajarki, mutuncinki da sauran abubuwa. Muna fatan Ubangiji Allah ya gyara mana, ya shirye mu baki ɗaya.